Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya ga labaran duniya. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa jiya Talata cewa ya yi takaicin yadda rundunar tsaron Isra'ila ta zafafa hare-haren sojinta a ciki da kewayen Rafa da ke kudancin birnin Gaza, wanda ya raba akalla mutum 450 da muhallansu a makon da ya gabata. Wannan yana daɗa kawo hana shigar da kayayyakin jinƙai, sannan yana daɗa ta'azzara mummunan al'amarin da ake fama da shi. Abinda na'ibin mai magana da yawun shi Farhan Haq ya faɗa kenan, ya faɗa wa manema labarai kenan a sharkwatar Majalisar Ɗinkin Duniyar. A wani bangaren kuma Hamas ta ci gaba da harbin kan mai uwa da wabi da rokoki. Wajibi ne a mutunta kuma a kare fararen hula a ko da yaushe a cikin Rafa da ko ina a cikin Gaza. Cikin makon da ya gabata sojojin Isra'ila sun zafafa yin ruwan bama-bamai da hare-hare a Rafa, yayin da suke umartar mutane su kaura zuwa wasu sassan birnin. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya yi wa Ukraine alkawarin cewa Amurka za ta ci gaba da tallafa mata yayin wata ziyarar aiki da ya kai Kyiv jiya Talata. Muna tare da ku a yau, sannan za mu ci gaba da kasancewa tare da ku har sai mun tabbatar cewa Ukraine ta samu tsaro, 'yancinta da damar ta zaɓi yadda take so ta tafi da al'amuranta. Abin da Blinken ya faɗa kenan bisa rahotannin Reuters. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana godiyarsa ga Amurka da abin da ya kira tallafi mai mahimmanci yayin wata tattaunawa da Blinken. Majalisar Dokokin Amurka da shugaba Joe Biden sun rattaba hannu a watan jiya akan kudurin ƙarin tallafin soji ga Ukraine. A yunkurinta na ganin an farfado da sarrafa kayayyaki a cikin gida, shugaban Amurka Joe Biden ya sanar a jiya Talata cewa zai aza haraji mai yawa akan motoci kirar China masu amfani da lantarki da sabbin haraji akan chip ko kwakwalwar kwamfuta da fayafayen tsotso makamashin rana ko solar cells da kuma batiran lithium ion. Ba za mu bari China ta cika mana kasuwanninmu da kayayyakinta ba. Lamarin da yake sa sashen kere-keren motocin Amurka kasa gogayya yadda ya kamata, abinda Biden ya faɗa kenan. Ya ƙara da cewa zan tabbatar da haka ta hanyar la'akari da dokokin kasuwanci na duniya. Sanya wa motoci masu amfani da lantarki kirar China wanda aka fi sani da EVs a takaice haraji zai ninka har sau 4 ya kai kaso 100. Su kuma solar cells da sauran na'urorin da ake shigo da su daga China za su fuskanci kaso 50 cikin 100 na harajin. Wato yana nufin rubanya farashinsa na yanzu. Yawan harajin da ake biya akan wani nau'in karfe da safarar aluminium zai haura zuwa kaso 25 fiye da farashin da ake biya yanzu sau 3. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu arewacin Najeriya inda ake fargabar karfa ya zama ta leƙo ta koma game da shirin tono mai da iskar gas a jihohin Bauchi da Gombe. Abdulhamid Muhammad gare ka. Kimanin watanni 11 kenan tun kaddamar da tonon albarkatun man fetur da iskar gas da aka samu a rijiyoyin kwalmani a jihohin Bauchi da kuma Gombe. Idan za a yi tunawa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da shugaban kasa na yanzu Ahmed Bola Tinubu a lokacin yana dan takarar shugaban kasa suka halarci wajen kaddamar da rijiyoyin man fetur din da iskar gas a kwalmani. Gwamnan Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya halarci wurin kaddamar da rijiyoyin albarkatun man fetur din, ya shaida cewa shi da gwamnan jihar Gombe suna da fahimtar juna don tabbatar da an ci gaba da aikin haƙar man fetur din. A halin yanzu batun ba na gwamnonin Bauchi da Gombe ba ne, ya kunshi sauran gwamnonin jihohin arewa baki daya. Amma dai abin da muke sani shine da ni da takwara na gwamnan Gombe muna bibiyan abin, kuma kun san 'ya'yanmu ne suke aiki a NNPC, amma a matsayinmu na shugabanni bai kamata mu tada husuma ko wani abu, amma abin babu daɗi. Abin ya ba mu mamaki, shugaban ƙasa zai taso takanas ta Kano ya zo ya kaddamar da abu, amma ya kasance an mai da shi wajen ya zama saura ba komai. Kuma mun
tattauna da muka je Kaduna mu gwamnonin jihohi 19 nan na arewa, tunda wannan rijiyar mai na gargashin gwamnatocin jihohin arewa ne, to akwai kudurori iri-iri wanda ba na so in yi magana a kai, sai lokaci yayi za ku ji magana da za mu yi a matsayinmu na gwamnonin arewa. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya dan Majan Gombe na tambaye shi sun zuba ido kenan kan batun babu magana, sai ya ce ba haka ba ne. A bisa tsarin doka na Najeriya, ma'ana na tsarin mulkin gwamnatin tarayya, ita take da dama na sarrafa harkar da ya shafi ma'adinai da kuma mai da gas. Saboda haka da gwamnan Gombe da na Bauchi akwai iyaka inda zai je akan wannan. Kuma bayan wannan lokacin da shugaba Buhari ya zo ana rantsar da ni gwamna, wallahi yana cikin abin da na jira Buhari da shi duk yadda za a yi kokari wannan abu ya tabbata. Kuma dai man nan ba wai lokacin da aka gan shi yanzu ne shine aka sanya na, kuma na tinkari wannan shugaban kasar na tunatar da shi cewa lokacin da aka zo yin wannan kaddamarwan ya zo kuma ya yi alkawarin a iya duk matakin da shugaba Buhari ya bar wannan al'amari zai ci gaba, yana nan a gurin mu a ajiye. Na tuna masa ya ce hakika, ya ce to ka rubuto ka abin da kuke bukata, kuma na rubuta kuma zan bashi, kuma na san zai dau mataki insha Allah. Sai dai kuma bincike ya nuna cewa a ƙarshen mulkin tsohon shugaba Muhammadu Buhari cikin watan Nuwamba shekara ta 2002 kamfanin NNPC da kamfanin NNDC suka fara haƙar ɗanyen albarkatun man fetur a rijiyoyin man na Kolmani guda biyu masu lambobin OPL 809 da kuma OPL 810. Abdulwahab Muhammad wani Amurka daga Bauchi a Najeriya. To gaida Abdulwahab, ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Aisha da kashi na biyu na labaran duniya. Wani gagarumin bincike da ake shirin gudanarwa a Afirka ta Kudu zai kasance wata babbar nasara a fannin yaƙi da cutar tarin fuka wato TB. Ta yiwu sabon maganin cutar ya zama na farko da zai taimaka wajen kare kamuwa da cutar da ke shafar huhun ɗan adam, musamman tsakanin matasa da mutanen da suka manyanta. Cutar da tafi kasancewa ruwan dare, sannan kuma sabon rigakafin cutar TB da aka samo a tsawon sama da ƙarni guda. Cutar ta tarin fuka na daga cikin jerin cututtuka mafiya muni a faɗin duniya. Ita ce babbar makasudin mace-mace tsakanin mutanen da ke fama da cutar HIV, kwayar cutar da ke haifar da AIDS. Sannan tana sanadin kisan akalla mutane miliyan 1.5 a duk shekara, duk da cewa ana iya maganinta da kuma jinyarta.